mai gudun fanfalaki ya suna gudun mita 100 ne mita 100 nan gudun relay 100 meters akwai sunansa da hausa fanfalaki marathon ne tun da fanfalaki daɗewa ke ko na 100 meters din nan wanda shine gudun ba siranta yake nema ba wannan gudun ƙarfi yake nema marathon shafal yake so shine kilomita 10 ce sharar marathon ba bukatar ƙarfi a nan shafal ake bukata amma shi 100 meters abinda kake bukata ƙarfi ka fita da gudu ka da kika inda wal'adi ya tura ba ko ba ka bane daga tsara sai ya ce idan aka harba bindiga ta fara gudu ya ce yana taku na farko to yana hango ƙarshen baya tunanin ragowar takun da zai yi kan yaje a'a shi ya karo can visualization shi yasa sakan yana da muhimmanci a wannan gudun don a sakan tara yake yi shi sakan tara ba sakan goma ba sakan tara gudun mil ɗaya ma yi 1 minute mile wanda suke yin sa ƙasa da minti ɗaya Allah ya ba ɗan adam wannan baiwa so da haka yana visualization shi bai taɓa tunanin wai zan taku nawa zan yi na je ba takun farko na je shi ne visualization so za ka jawabi ka yi tunanin cewar in Allah ya da ƙarshen abin nan mutanen nan za su gamsu da abin da nake faɗa. Number 4 na 4 discipline wato ya zama na cewar in an baka minti kaza ɗaya daga cikin abin da na gode wa Allah bai wanda nake fata kowa ya samu ta ce respecting time. Allah jikan Ado Bayero yana da wannan akwai mutane da yawa Ibrahim Shekaru mai gidana ne lokacin yana gwamnati yana da respecting time muka ce za a yi abu kaza lokacin da aka ce za a yi lokacin za a fara insha Allah na ce da Tijjani na ce masa insha Allah 11:30 zan shigo kuma 11:30 ne shigo zan yi planning abina in Allah ya yarda ya yi to in ka dogara ga Allah sai ya yi maka shi yasa kullum sai na yawa Tijjani fada in aka saba lokaci minti 5 ku Tijjani ya sani sai na kwakwashe shi ba na saurarawa ko shi chairman emeritus kullum rigimar da muke kan lokaci kar ku wasa da lokaci shine zai sa ka samu self respect kuma wanda kake gayyata shi ma so discipline ya zama na cewar wato practice in za ka yi jawabi ga jama'a ka rubuta jawabinka ka yi practicing kar ka ɗauka cewa kowa wato wani ne sorry a cikin discipline din ne a cikin discipline ne yawwa so kai practicing kai discipline kanka kar ka dauka kai dangwani ne shikenan ba sai kai practice da Michael Jackson ya mutu a cikin fayafayen da aka samu na waƙoƙinsa bidiyo ɗinsa sai gashi yana rehearsal ai mutane in Michael Jackson ya fito yana rawan nan yana waka cewa za ka yi an haife shi da rawa kuma gaskiya ne amma yana rehearsal Obama yana rehearsal duk da bai wanda Allah ya musu mutane daidai ne masa rehearsal na kan ba da misali Shata iko ai shi kenan shi kawai description din ba ya isa Shata iko aboki na ya rubuta a kansa dama sunan littafin da ya rubuta kenan wajen shafi 1000 Ibrahim Sheme Shata iko kawai ya je VOA suka ce to kai mana waka aka ce kana da hasan ne a gida ko kana rubuta waka ce aka ce to kai mana waka kai ka zo nan America kawai sai bude baki ce Shata bakon America ko amsa Shata bakon America kun zama yan anshin Shata Allah ya masa baiwa duk in ya gama sadara su yan anshin ba sa bukatar tunani layin da ya ba su rike shi za su rike shi kuwa kafin layin farko ya gama Allah ya bashi ilhamar nabi haka yake Allah wannan baiwa ce kamar dan masani ai ba wani abu zai je ya rubuta har ma lokacin da idansa babu ido ba takarda shi ba ya rubuta ba ya takarda in zai jawabi dan masanin Kano Allah ji kansu to discipline kenan suna da discipline
wasu mawaƙa suna yin rehearsal, a gida kafin a fito, to wannan ma wajibi ne. Kai in ba ka da gashin wance to kar ka kiɗan wance, ƙwarai da gaske. Na biyar, description, wato ka riƙa bayani yadda yake kana ɗauko misalai, kana haɗawa a cikin jawabinka don ka gamsar. Yanzu da na zama da koyon an shishata a yi kun dara, yan an shishata dai a ƙasar a tsarin bahaushe yan an shishata suna can ƙarshe, so ba su da wani tunani nasu. To ka kawo labari, kamar jiya na turanci da na kawo labari guda biyu wadda kullum ina ga ɗalibai na wannan labarin, ban sha'awa ne da shi. Akwai shugaban Zambia ya mutu, Frederick Chiluba, shugaban Labour ne da, shugaban yan kwadago, girman su ɗaya da Shomale, ka san ƙananan nan sun fi ba magana. Akwai abin nan, ya iya magana shi, so da haka ya zama shugaban ƙasa 1991. Kenan sai suka je da matarsa Ingila ziyarar sarauniya, sai sarauniya ta kira su dina, da ta kira su dina, ai abin ya fi dina ma, ya kai walima. Bashasha, yau ita ce ko almajiri bushasha, abinci ne irin ya faɗa ni, yau ba bushasha. To ita matarsa ba ta yi makaranta sosai ba, saboda haka bata ga cokula wajen 12 an jera, saboda haka ta kalli cokulan nan ya za ta yi da su. To shi saboda hikimarsa, shi shugaban Frederick Chiluba, sai sarauniya ta ce to kai mana addu'ar cin abinci, grace da ake cewa a Christianity, kamar mu za mu ce bismillahi, kai za ku ce, su za su ce in the name of the father kaza kaza, shine sai in grace. Sai ce da sarauniya ya sunan shi, ya ake ce sarki ne, ya majesty, yawa da Hausa nake son ce, ranke dade ina so ne wannan addu'a da harshen garinmu. Ita ce kwarai kuwa, ashe a yi da ya bude baki, sunan matarsa Margaret, amma ana ce mata Magi. Sai ya ce Magi da yaransu ba da Hausa, don sarauniya ba ta ji, duk turan babin da ba wanda ke jin yaransu, daga shi sai matar sai ministocin da suka ji. To Magi shi kenan ludayi na gabanki, shi ne na shan miya, sai su ce amin. Cokali mai yaɗudo wannan shi ne na cakan nama, amin. Wuka ta hannun ki na dama ta koma hagu, da ita za ki yanki kaza, amin. Shi ya mata bayanin amfanin wayannan cokula. Shi kenan aka gama ya ce amin, sarauniya tana kaɗa kai ana ta addu'a. To iya zance zai fidda kai, to amma da yake dan siyasa ne, ko zai labarin yadda aka yi fito da aka zo 2001 ya shekara 10, ya kamata ya sauka, shekara 5 ne nasu, ya shekara 10 matsiyacin ya mutu, wato sai ya ce shi sai ya yi sata. To a cikin ministocin da suka je Ingila sai ya koma opposition party, ya koma PDP. Shi ne tona asirin, na ce ɗan banza kamanta da muka je Ingila abin da kai wa sarauniya. Ni ina ɗan jarida, ina Afirka ta Kudu, sai Deutsche Welle nake wa rahoto, sai suka tura ni Lusaka, Zambia, na je ɗauko musu rahoton zaben da za a yi. Aka yi bala'i rikicin da aka yi yafi na Obasanjo a 2007. Masifa mata masifa haka kulle shi wai har ƙarshe ma da ya mutu. Siyasa bala'i ce, amma yana da iya magana. Na biyu akan cokula, sai labarin Abubakar Imam, wanda na tambaya na zaka ce, na ce kun san Abubakar Imam, sai suka yi mun fuskar shanu. Abubakar Imam suna dauka kuma makocin su ne. Na ce marubucin magana jari da ruwan bagaza, da kuma littafin da zan yi magana a kansa, tafiya mabudin ilimi. 1942 suka tafi Ingila da shi da su Zik. To a jirgin ruwan da suka tafi lokacin ba jirgin sama suka tafi, to akwai ana ba su abinci a dina, kullum za a kawo kaza ko kifi ko wani abu, ana za su zo dining hall su zauna ana cikin ci. Amma Abubakar Imam Bahaushe ya saba ci da hannu, yana so ya ci da hannu, ya rasa yadda zai, amma dole kowa da cokali ke ci. To yana cikin ci kawai, in ya fara cin kazarsa ya cake ta da wuka ya yanka, haka dai sai ya manta, sai ya ajiye cokulansa ya dan huta. To akwai ya sunansa ba tafinta ba, mai kawo abinci ya sunansa da Hausa ba? Kuku. Kuku shi mai dafawa ne, mai raba abinci. Da Hausa
ya yi tso almajir a ya kamata ya yi tso kalma daya hadimi kuma na gida ne yawanci to ku samo ne tare hausa muke ku samo waita din kurma ne saboda haka sai zo sharaf sai ya dauke kwanan abokan imam ya tafi ban gama ba shi kuma kurma ne baya ji ya tafi ina yace da zik shi ma labakar imam ce yace zik kurman nan baya so na da na fara cin abinci sai ya dauke sai ce zan ga abin da kake yi suna cikin ci gashe gari sai ga abokan imam ya ajiye cokula can dauke rike cokulan ka yace kana ajiye cokali za su dauka an gaba saboda ita rayuwa culture ce in baka san culture mutane ba to kai a hankali culture is very important saboda haka sai ka rike to shi na cikin ɗakin an rubuta idan baka da lafiya da yake jirgin ruwa kan sa ka rika jin amai da sauransu in baka da lafiya ka faɗa don aka maka abinci ɗaki sai na malam bakar imam Allah ya bashi wannan hikimar kawai sai ya ce bashi da lafiya a kawo masa abinci ɗaki kurma ya je kai masa abinci ɗaki Aba ya ce da kurma ya tafi na rufe ƙofa na sa sakata na cire babban riga na cire yar ciki daga ni sai wani na watsar da matsaifatan banza ka talabijin da wukar da cokalin da cokali mai yatsu na watsar da su na wanke hannuna na zauna a ƙasa kazan nan ne mata ci mai adalci wajen maganar da su yawon wani iri mala baka imam a cikin marubutan hausa ba taɓa irinsa ba entertainer ne na ƙarshe za ka ƙaru in ka karanta rubutansa kai mutumin da Allah ya bashi baiwa to da shi da Shata wannan a magana wannan a rubutu a gaskiya kasar Hausa ba ta da irinsu so description kenan na shida inspiration ka yi magana wadda za ta amfani mutane to inspire kowane jawabi ana son ya zama inspirational ya zama na cewa kullum kana wato ba mutane 'yan misalan da za su yi musu amfani a rayuwa karka zo kawai kai ta jawabi technical jawabi an aka yi kaza za a yi kaza aka yi kaza za a yi kaza wannan yana da amfaninsa amma dai ana son karka kawo 'yan misalai da za su amfanar da mutane inspiration sai na bakwai anticipation